shehu kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Yadan wana tsaya ka duba irin halar rayuwa. Da tankana yin giriniya ana ka gyanuwa.
wata ran kaga da ka warke ka sake kana rayuwa kai ka ganga malam ka warke ko ina kana kewaya cutuka kamar baka yi ba rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba in hadari ya zo maka malam dole ka je layura idan da ciwo ko babu ciwo za ka mace ba jira ko da ana baka dan turare ana tukun sabaran ko za ka je asibiti ka kwanta don kar ka je layura karshe ya zara ranka na kallon ka a dole za a haƙura sai ka mace kamar ba a yi ba rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba Allah ka zaɓe mutum a duniya ka ba mu kyawun hali ka samu dace da kwaikwayon annabinmu mai kyan hali gaba ɗayan mu da duka musulmi lawiya adali muna tawassali da annabi mai suka da kyau da fasali dokalai bugan mu da mun kai rabbana ka shafe mana duk su zama kamar gumi ba rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba bayin da shi